gashi abin sharaɗa kanawa gashi abin sharaɗa gwamna yayi ya gyara gida malam sha'aban sharaɗa ADP sha'aban sharaɗa kanawa ga mafita a zaben 23 mu fito mu zabi nagartaccen da zamu yi alfahari a Kano. malam sha'aban sharaɗa ya zam gwamna zai yi abin a gani wajen aiki Kanawa ga mafita a zaben 23 mu fito. mu zabi nagartaccen da zamu yi alfahari a Kano Malam sha'aban sharaɗa ya zama gwamna zai yi abin a gani wajen aiki. Kanawa ga mafita a zaben 23 mu fito. ADP Mu zabi nagartaccen da zamu yi alfahari a Kano. Malam sha'aban sharaɗa ya zama gwamna zai yi abin a gani wajen aiki. da fari na sanyo malikal mulki mai yin yadda ya so Malam sha'aban sharaɗa ya zama gwamna zai yi abin a gani. sarkin da ya kage wata da ikon sarana ta kafa so ADP alkhairi Kanawa mu zaɓa za mu gani. Allahu muna roƙon ka zaɓi na alkhairi ya iso Malam sha'aban sharaɗa ya zama gwamna zai yi abin a gani. ka ba sha'aban sharaɗa gwamna a Kano ka nufe shi ya yi tilin aiki Kanawa ga mafita a zaben 23 mu fito. mu zaɓi nagartaccen da zamu yi alfahari a Kano Malam sha'aban sharaɗa ya zama gwamna zai yi abin a gani wajen aiki. Allahumma salli ala shafi'ul mushaffa'i mai haƙuri Malam sha'aban sharaɗa ya zama gwamna zai yi abin a gani. nabiyur rahmati ko wasu shi lallai yayi katari ADP alkhairi Kanawa mu zaɓa za mu gani. ka sa ahali na sahar sahabbai da sansa su kai guziri Malam sha'aban sharaɗa ya zama gwamna zai yi abin a gani. da sun yi biyayya gare shi sun ba da ransu a kansa cikin fagen yaki Kanawa ga mafita a zaben 23 mu fito. mu zaɓi nagartaccen da zamu yi alfahari a Kano Malam sha'aban sharaɗa ya zama gwamna zai yi abin a gani wajen aiki. kana wasa naku ne sai ku saurara ku ji dai Malam sha'aban sharaɗa ya zama gwamna zai yi abin a gani. domin zaɓe dai ya kusanto mu duk mu fito mi dai ADP alkhairi Kanawa mu zaɓa za mu gani. amma fa mu lura mu zaɓi cancanta don haka za ya fi dai Malam sha'aban sharaɗa ya zama gwamna zai yi abin a gani. musamman zaɓen gwamna sha'aban sharaɗa Kano za ya ba da mamaki Kanawa ga mafita a zaben 23 mu fito. mu zaɓi nagartaccen da zamu yi alfahari a Kano Malam sha'aban sharaɗa ya zama gwamna zai yi abin a gani wajen aiki. malam sha'aban sharaɗa an shaide shi ba shi da raina wani Malam sha'aban sharaɗa ya zama gwamna zai yi abin a gani. yana da biyayya malami ne akwai ilimi kusa ne ADP alkhairi Kanawa mu zaɓa za mu gani. idan ya zamo gwamnan Kano zai yi gyara za mu gani Malam sha'aban sharaɗa ya zama gwamna zai yi abin a gani. Kanawa shi ya kamata miwa ruwan ƙuri'u gatan tsiro taki Kanawa ga mafita a zaben 23 mu fito. mu zaɓi nagartaccen da zamu yi alfahari a Kano Malam sha'aban sharaɗa ya zama gwamna zai yi abin a gani wajen aiki. akwai kyawawan manufofi da zai yi idan ya zamo Malam sha'aban sharaɗa ya zama gwamna zai yi abin a gani. su ne zan lissafo sa aiki na kunne amsa amo ADP alkhairi Kanawa mu zaɓa za mu gani. tafin hannu bai kara rana akwai haƙuri ga damo Malam sha'aban sharaɗa ya zama gwamna zai yi abin a gani. malam sha'aban tsarinsa yayo daban da na wanda suke akan mulki Kanawa ga mafita a zaben 23 mu fito. mu zaɓi nagartaccen da zamu yi alfahari a Kano Malam sha'aban sharaɗa ya zama gwamna zai yi abin a gani wajen aiki. da farko harkar ilimi za ya yo gyaran ta kwarai Malam sha'aban sharaɗa ya zama gwamna zai yi abin a gani. da ma wannan fanni yana ransa za ya kula dare ADP alkhairi Kanawa mu zaɓa za mu gani. dukan makarantun gwamnati
gwamnati za su zama kamar a turai. Malam Sha'aban Sharaɗa ya zama gwamna zai yi abun a gani. Ingantaccen ilimi yara za su yi jarabawa su sam yawan maki. Kanawa ga mu fita a zaben 23 mu fito. Mu zaɓi nagartaccen da za mu yi alfahari a Kano. Malam Sha'aban Sharaɗa ya zama gwamna zai yi abun a gani. Malam Sha'aban Sharaɗa ya ce za ya gyara fage na tsaro. Malam Sha'aban Sharaɗa ya zama gwamna zai yi abun a gani. Zai yaƙi ta'addanci Kano lungunan ta haɗa kwararo. ADP alkhairi Kanawa mu zaɓa za mu gani. Zai yaƙi da cin hanci da rashawa na sisi ko kutaro. Malam Sha'aban Sharaɗa ya zama gwamna zai yi abun a gani. In Allah ya yi ya zama gwamnan Kano matsaloli za su yi birki. Kanawa ga mu fita a zaben 23 mu fito. Mu zaɓi nagartaccen da za mu yi alfahari a Kano. Malam Sha'aban Sharaɗa ya zama gwamna zai yi abun a gani. A fannin noma Sha'aban ya riga ya tsara shiri. Malam Sha'aban Sharaɗa ya zama gwamna zai yi abun a gani. Wuyar ta ya zama gwamna amfanin guna farkon sa iri. ADP alkhairi Kanawa mu zaɓa za mu gani. Zai ba wa manoma tallafi don siyo girbi da wuri. Malam Sha'aban Sharaɗa ya zama gwamna zai yi abun a gani. Domin ya saba da taimaka al'umma a gida ko can wajen aiki. Kanawa ga mu fita a zaben 23 mu fito. ADP mu zaɓi nagartaccen da za mu yi alfahari a Kano. Malam Sha'aban Sharaɗa ya zama gwamna zai yi abun a gani wajen aiki. Dukan masana'antu da kamfanonuwa ma za su dago. Malam Sha'aban Sharaɗa ya zama gwamna zai yi abun a gani. Malam Sha'aban zai gayyato 'yan kasuwar waje za su shigo. ADP alkhairi Kanawa mu zaɓa za mu gani. Su sa hannun jari mu zaɓi jarumi kuma kyala rago. Malam Sha'aban Sharaɗa ya zama gwamna zai yi abun a gani. Domin arziki a Kano ya karza mu samu ruwa da wuta ta lantarki. Kanawa ga mu fita a zaben 23 mu fito. Mu zaɓi nagartaccen da za mu yi alfahari a Kano. Malam Sha'aban Sharaɗa ya zama gwamna zai yi abun a gani wajen aiki. Local government za su yi farin ciki ranar da ya ci. Malam Sha'aban Sharaɗa ya zama gwamna zai yi abun a gani. Domin ko haƙoƙinsu zai ba su babu batun rikici. ADP alkhairi Kanawa mu zaɓa za mu gani. Su sarrafa kayansu da kansu burukansu su cin magaci. Malam Sha'aban Sharaɗa ya zama gwamna zai yi abun a gani. Ba gwamnati bayan tashi wacce ta yi tunanin yin haka kan ta hau mulki. Kanawa ga mu fita a zaben 23 mu fito. Mu zaɓi nagartaccen da za mu yi alfahari a Kano. Malam Sha'aban Sharaɗa ya zama gwamna zai yi abun a gani wajen aiki. A fannin lafiya ma akwai tsarukan da yau ku ji dai. Malam Sha'aban Sharaɗa ya zama gwamna zai yi abun a gani. Zayai Medical University a Kano za a santa kaɗai. ADP alkhairi Kanawa mu zaɓa za mu gani. Duk masu larura ta musamman ku sha kurmin ku dai. Malam Sha'aban Sharaɗa ya zama gwamna zai yi abun a gani. Matasa kuma tafiyar nan da ku za a yau ku taya ayo aiki. Kanawa ga mu fita a zaben 23 mu fito. Mu zaɓi nagartaccen da za mu yi alfahari a Kano. Malam Sha'aban Sharaɗa ya zama gwamna zai yi abun a gani wajen aiki. Hali na kwarai jari ga mai shi. Gwamna a Kano bana sai matashi. Malam Sha'aban Sharaɗa ya cancanta miwa ruwan ƙuri'un mu don shi tsayayye ne zai kula da haƙƙin talaka a ADP Kanawa. Hali na kwarai jari ga mai shi. Gwamna a Kano bana sai matashi. Malam Sha'aban Sharaɗa ya cancanta miwa ruwan ƙuri'un mu don shi tsayayye ne zai kula da haƙƙin talaka a ADP Kanawa.
kwarai jari ga mai shi domin kuwa shi ka zama madubi. Malam Sha'aban muka so ya zama gwamna da ADP mafitar Kanawa. Shi kwa mutunci duka mai yinsa ba a zatansa da wannan aibi. Malam Sha'aban muka so ya zama gwamna da ADP mafitar Kanawa. Kanawa mi da shan iri don mu amfane shi da mun yi girbi. Malam Sha'aban muka so ya zama gwamna da ADP mafitar Kanawa. Irin shi ne ƙuri'unmu don ayyukan Sha'aban duka sai tsirowa. Ali da kwarai jari ga mai shi. Gwamna a Kano bana sai matashi. Malam Sha'aban sharaɗa ya cancanta biwa ruwan ƙuri'unmu don shi tsayayye ne zai kula da haƙƙin talaka a ADP Kanawa. Malam Sha'aban sharaɗa lissafinsa ya sha bamban dan na saura. Malam Sha'aban muka so ya zama gwamna da ADP mafitar Kanawa. Dukan gwamnonin da aka yi a Kano tsofaffi ne ku lura. Malam Sha'aban muka so ya zama gwamna da ADP mafitar Kanawa. Shi ko Sha'aban sharaɗa matashi ni tsasse gori ba ta fi taura. Malam Sha'aban muka so ya zama gwamna da ADP mafitar Kanawa. Tunani yayi da kyau ta yadda zai yi ayyuka domin tallakawa. Ali da kwarai jari ga mai shi. Gwamna a Kano bana sai matashi. Malam Sha'aban sharaɗa ya cancanta biwa ruwan ƙuri'unmu don shi tsayayye ne zai kula da haƙƙin talaka a ADP Kanawa. ADP alkairi ta zo da shi gurin jama'ar kauye da birni. Malam Sha'aban muka so ya zama gwamna da ADP mafitar Kanawa. Manoniya ta nuna Malam Sha'aban muka so ya zama mutsani. Malam Sha'aban muka so ya zama gwamna da ADP mafitar Kanawa. Da ya zama gwamna a Kano al'umma za su yi fara'a har ni. Malam Sha'aban muka so ya zama gwamna da ADP mafitar Kanawa. Na gamsu ya zama gwamna don yi gyara matsaloli su yi gushewa. Ali da kwarai jari ga mai shi. Gwamna a Kano bana sai matashi. Malam Sha'aban sharaɗa ya cancanta biwa ruwan ƙuri'unmu don shi tsayayye ne zai kula da haƙƙin talaka a ADP Kanawa. Sahun giwa take na raƙumi wuce gaba za mu biyo ka baya. Malam Sha'aban muka so ya zama gwamna da ADP mafitar Kanawa. Murucin kan dutse jaragamar mutum kafin ka fito ka shirya. Malam Sha'aban muka so ya zama gwamna da ADP mafitar Kanawa. Malam Sha'aban sharaɗa wakilin kwarai kurna ta wuce magarya. Malam Sha'aban muka so ya zama gwamna da ADP mafitar Kanawa. Tsari sai mai tsari ADP alamar littafin biyawa. Ali da kwarai jari ga mai shi. Gwamna a Kano bana sai matashi. Malam Sha'aban sharaɗa ya cancanta biwa ruwan ƙuri'unmu don shi tsayayye ne zai kula da haƙƙin talaka a ADP Kanawa. Alhaji Rabi'u bako ahalinsa babu abin a gani a kushe. Malam Sha'aban muka so ya zama gwamna da ADP mafitar Kanawa. Shi ne difiti gwamno na Sha'aban komai da ka gan shi yana da tushe. Malam Sha'aban muka so ya zama gwamna da ADP mafitar Kanawa. Zaben gwamna a Kano fatana a ce ADP ce ta lashe. Malam Sha'aban muka so ya zama gwamna da ADP mafitar Kanawa. Alhaji Rabi'u bako ne gaisuwa a gare ka na yau da dawa. Ali da kwarai jari ga mai shi. Gwamna a Kano bana sai matashi. Malam Sha'aban sharaɗa ya cancanta biwa ruwan ƙuri'unmu don shi tsayayye ne zai kula da haƙƙin talaka a ADP Kanawa. A nan ne za na tsaya a bitikan da na yi wa jigon tallakawa. Malam Sha'aban muka so ya zama gwamna da ADP mafitar Kanawa. Malam Sha'aban Allah ya ƙara ɗaukaka ya tsare ka da 'yan adawa. Malam Sha'aban muka so ya zama gwamna da ADP mafitar Kanawa. Isa ka zamo gwamnan Kano a kasar mu jihar mu take ragowa. Malam Sha'aban muka so ya zama gwamna da ADP mafitar Kanawa. Ni suna na Yusuf ai karofi mai waka na garin Kanawa. Ali da kwarai jari ga mai shi. Gwamna a Kano bana sai matashi. Malam Sha'aban sharaɗa ya cancanta biwa ruwan ƙuri'unmu don shi tsayayye ne zai kula da haƙƙin talaka a ADP Kanawa. Kanawa ga mafita a zaben 23 mu fito. Mu zaɓi nagartaccen da za mu yi alfahari a Kano. Malam Sha'aban sharaɗa ya zam gwamna zai yi abin a gani wajen aiki. Kanawa ga mu fita a zaben 23 mu fito. Mu zaɓi